lura ki har kuka gama zance shekara uku hudu bai taba kai hannu ya taba ki biki buge hannun ba to in wannan ya faru to ya za ku yi aure yadda da ke bayan ya san kafin ki aure an mika miki hannu ba ki turewa amma yanzu wani da ya je zance wajen wata sai ya kai hannu tace kai tsaya wasa ka zo yi ko aure yace aure tace to kakka kuskura ka miko hannunka kusa da ni a samu distance 5 meter yanzu wannan dan Allah in ya aureta wannan dan Allah zai zarginta amma an yi ciki an zubar satin nan wata ta bugo min sai da ta hana ni bacci ta bugo min waya tana kuka karfe 8 na dare tace wani ne iya dareta sai da ya mata ciki wa cikin kai wata 5 amma wallahi babanta da babata wai ba su sani ba sannan ya dauke ta har waje ya fita da ita aka je aka zubar da cikin ya dawo da ita gidansu kuma yanzu ya ce ya fasa aurenta to ni sai na rasa wani irin uba ne wace irin uwa ce har yake tai ciki har ciki yayi wata 9 biki sani ba wata 5 wani irin alaka kuke da yayanku mace muna 1992 muna malaman wata islamiya kun ga shekara nawa kenan 20 da kusan 9 sai wani malami aka ce an bashi sadaka wata budurwa a makarantar bayan an daura aure da malamin yana ta murna ya samu arha ashe ciki gare ta tana tarewa da babarsa ta kalle ta da kyau sai tace kakka taba yarinyar nan mai ciki ce kun ji matan da tace kakka taba ta mai ciki ce ku duba matan da ba su da shaida ko ta primary school amma sun san yadda ake renon mutum yanzu ku kun yi digiri ɗaya kun yi biyu kun yi uku amma ƴan ƙwaya ake ta haihuwa na da kuwa Allah duk ɗan shekara 60 a Najeriya ka ce ya kawo maka certificate ɗin primary na babarsa duk professor da ke Najeriya ka ce ya kawo maka takardar primary na mahaifiyarsa amma professor ne shi amma babarsa ba ta da ko takardar primary yanzu masu digiri ɗaya digiri biyu digiri uku suke haifa mana ƴan ƙwaya me ya faru kun san abin da ya faru su na da zaman renon yaro suke na yanzu kuma aiki suke a waje ba renon yaron suke ba nani suke ba yaron ta nana masa mari su kuma suna office yasa ba ka cin moriyar karatun mace in ka aure ta sai ka auri mace mai ilimi amma kai baka taba cin moriyar ilimin ba da ɗanka saboda ta tafi office kuma kun san lissafin da muka yi a sati awa nawa da ake da shi a sati awa 24 sau 7 nawa da 60 da nawa to awa nawa ake a makaranta awa nawa 8 to ka dauke 8 sau 5 ne 8 sau 5 zaka dauke 40 saura nawa to mutum yana zama da babarsa awa 120 da ƴan kai a sati ada ko nace ada yan bokos dama shine nake faɗa ada kaga wannan kenan sun fi yawa a wajen babarsa to sai aka wayi gari babar ka da ita take ka fado ka ji rauni ta kai ka asibiti ta shiga layi ba ta da ilimi kai ne aikin ta yanzu ko wata ta yi ilimi ta yi karatu tana aiki sai ta nemo wacce ba ta da ilimi ta ce ta rike mata ɗanta ita kuma tana da ilimi ta fi ba da ilimin a waje kuma ta nemo mara ilimi ta ce kulan min da ɗana wannan mara ilimin su suke renon 'ya'yan masu ilimin yanzu shi yasa ake samun intaji mara kyau manyan masu ilimi sai kaga mace ta kira ka ta ce malam ni ce professor wance ko doctor wance malam kuka nake yanzu da na kira ka ɗana yana shan kwakwa ni ce sai in ce waye rene shi karamakalla ce ai tambaya ce ke kike kula da shi ko ko wata kika sa ta kula miki da shi
sannan wacce ta sa ke an dauke ki ilimi shin su masu kula muku da su a makaranta kuke dauko su wanda suka karanta yadda ake zama da yaro kike biyan ta albashi ko da rabin naki ne ta kula muke da yayin